kwallo saboda tsinanne ne kai, to abinda Allah ya ce zai tashi mutum abinda kake so za a tashe ka. Duk uban da heart attack ya kashe shi. Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Amin Jitambo ya fito yayi kace-kace akan yan bal din Najeriya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama mai magana bi akan sarki Sunusi Lamido. Masu aure sai ka gyara zama tsab domin jiwa kunnanka abin da ke faruwa, don ka a yanzu muna dauke da wannan cikakken rahoton wanda zamu sara ka da shi kamar haka a dangane da wannan abu da ke faruwa. Mai sauraro da kamar kai ka kuwa cikin wannan ƙarshen bidiyon da muna fatan wannan lokacin ne shigar ka cikin channel din tamu mai dimbin albarka. Da muna fatan zaka dangula alamar subscribing kamar haka, sannan sai ka dangula mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu kai tsaye ko da zaran mun dora. Gari cikakken rahoton sai ka ji abin da ke faruwa. Allah jama'a, da sojan Najeriya kwaya daya da dan bol din Najeriya complete din su yan bol din Najeriya, wa ya fi muku amfani a kasar ku? Sojan Najeriya. Abun fa da nake so ka gane guda ɗaya shine saboda cin mutunci irin namu na kasar mu. Dan bol din Najeriya kuɗin da yake dauka a wata ɗaya kwana 30, idan ka shiga gidan soja a kurtu har kai shekara 30 da kai ritaya, billahi lazi ba lalle ka samu rabin kuɗin da ya samu a wata ɗaya na duniya ba. Kwana 30 zai yi, sai kai shekara 30 baka samu kuɗin da ya samu a kwana 30 ba. Wanda da dan bol din da kai soja wa ya fi amfani? Soja ne kana bacci yana gadin ka, yana gadin kasar ka, yana gadin dukiyarka, yana gadin iyayenka, yana gadin dabbobinka, yana gadin shagonka, yana gadin ka. Ba dan ka fi shiga ta ba. Yayi haka ne ya sadaukar da rayuwar shi da kansa dan ya taimaki kasarsa. Amma 50,000 ake ba su a wata, amma dan bol zai dauki miliyoyin kuɗi wanda banda hauka na bol abu ne zaka buga ta ka bi ta da gudu. Ba ma wannan zai bata maka rai da ɗan Najeriya ba. Wai kwanan nan naji wai a wancan wasan da aka buga, wai heart attack ya samu wasu mutum 5 sun mutu. Yarima nan aka zo aka saka ma yan Maulidi bomb. Haka bai daga ma wasu hankali sun mutu ba saboda heart attack na an kashe yan uwansu a wajen ambatan Allah. Masu sauraro, wannan kaɗan daga cikin gundanar watannin labaran da muka sara karshe, ga kuma sauran cikakken bidiyon wanda da Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya magana bi akan sarki Sunusi Lamido. Ga cikakken rahoton. Ya yi jawabi yayin kaddamar da wani littafi da aka wallafa akan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan. A jawabin nasa ma mai girma gwamna ya yi tilawar dalilan da suka sanya shi ya cire mai martaba sarki Muhammadu Sunusi daga sarautar Kano. Yana mai cewar dama can Muhammadu Sunusin bai cancanta ba, amma an naɗa shi ne kawai domin a bakantawa Goodluck Jonathan rai. To amma karatun baya da filin inda ranka yayi ya bankaɗo wani jawabin gwamna Ganduje wanda ke lissafa karamomin sarki Muhammadu Sunusi na biyu, tare da bayyana irin yadda shi Gandujen ke yin kwalliya da shi domin jawo hankalin masu zuba jari daga kasashen waje zuwa Kano. Yayin wancan taro na Jonathan dai, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar hatta tonan silili da sarki Muhammadu Sunusi yayi na batan daban wasu kuɗi sama da dala biliyan 49 daga asusun gwamnatin tarayya a zamanin baya ai bai ma dace ba, domin ai kyautuwa yayi a ce Muhammadu Sunusin yayi abin a sirri, ya je sun rufe kofa da Jonathan din ya gaya masa maimakon yadda ya fallasa a gari. Sunusi later appointed